mama cewa suka yi wai ni ina zagin ki a social media don na ce miki akan ba kasuwan da ake samun miji. Allahu akbar. Ba zagi muna take yi ba, wato yarinyar nan na shagwaba ta ne. Ta doke ni kamar uwata, ta doke ni kamar kakanta. Shi yasa ta kuke gani tana wani magana cewa a kasu ba a samun miji a kasuwa. A'a, ta sani sarai ba a samun miji a kasuwa. Amma zagi nan da kuke mata ba zai taimake ta ba. Abu da nake so daga wurin ku dinga taimake ni da addu'a. Allah ubangiji shirye ta. Allah ubangiji kuma zai shirya mana ta, ni kuma ina mata addu'a Allah ubangiji ya shirye ta. Allah ya kawo gida lafiya. To yanzu dama yana neman in ganki. Baki shawara. Haka abubuwan da yake faruwa. Saboda haka ni ganin ki haka nan ne nake yi bai mun daɗi ba. Kullum ina miki addu'a Allah ubangiji baki miji na gari. Kina yi albarka. Sosai? Ni aure shine daraja ya mace. Mace ba ta da aure ba ta da daraja. Saboda haka don Allah na roƙe ki. Allah ubangiji baki miji na gari. Allah ubangiji kuma shirye ki. Amin mama naji. Amin. Kin san kasuwan da ake sai da miji? Gashi sai an je ka. Dan Allah dan Annabi namiji ya fito mana ya ce zai aure ni a gidanmu fa aka ce za a biya sadaki. Sananantan an gaji da ni ne nayi kwantai, sananantan nayi kwantai to the local bastard degree wallahi tallahi duk namijin da ya zo gidanmu za a bashi sadakin aure na a bashi gida har da mota. Duk da haka nayi kwantai. Shi fa kwantai bai yi ba fa. Wallahi tallahi kwantai bai yi ba. Kai subhanallahi. Nayi kwantai. Kwantai sai dai kawai ubangijin Allah ne ni dai ku taimaka mu kurfa mu asiri wani mai prado ke maki san mai prado yana son lumansu ne muna maganar mijin aure na yi kwantai